fa a halin yanzu an ci nasara, sojin Nijar sun sauko sun fara ba wasu daga cikin wakilan ECOWAS hakuri. Kuma sun ce sun bude kofa ga 'yan kungiyar ECOWAS duk inda aka kira su za su je domin a samu a zauna a shigo a tattauna a fitar da maslaha. Kai tsaye suka nemi afuwar sarkin musulmai da kuma tsohon shugaban kasa Janar Abdulsalam a bisa rashin sauraron su da basi ba satin da ya gabata. Idan ba ku manta ba, Bola Ahmed Tinubu ya tura su domin su je kasar Nijar su wakilci ECOWAS, amma sojin Nijar ba su ba da haɗin kai ba. Amma fa ta ɗaya bangaren samun nasarar da aka yi har aka shawo kan sojin Nijar suka yi da suka ba da hakuri kuma suka bude kofa a zuwa tattauna da su da ƴan ECOWAS ya samo asali ne sakamakon ziyarar da shugabannin malaman addinin musulunci na Najeriya suka kai kasar Nijar. To Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alheri, dama an ce malamai magadan annabawa ne. Bara ku ji kaɗan daga cikin bayanan da manyan malaman nan suka yi. Idan har shugabannin ECOWAS sun kira su don zuwa su tattauna sun yadda za su je, saboda haka sun ba mu sakon isa zuwa ga shugaban kasa cewa a shirye suke kowane tattaunawa don a yi da su. Kamar yadda malaman suka faɗa, sun ce su ma dai sojin Nijar sun kada wasu bukatunsu wanda suka ce ba su faɗo wa jama'a ba, sun je sun baje shi a gaban Baba Bola Ahmed Tinubu. To ba mu san kuma wace iriyar tarba Baba Bola Ahmed Tinubu zai yi waɗannan bukatun ba. Dai ala ayi halin da babban burin mu shine kada a yaki a samu zaman lafiya. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Mu a Nijar sakamakon yanzu an samu daidaito tsakanin kungiyar ECOWAS da kuma sojojin Nijar. Sannan kuma sojojin Nijar sun fito sun ba da ƙuri sakamakon zaman da ake da dukkan malaman faɗin Afirka, sannan ba a samu daidaito ba. Sojojin ƙasar Nijar sun fito sun ba da ƙuri kuma har yanzu an samu daidaito tsakanin su. A dai yanzu dai haka dai an zauna an yi zama na musamman, amma kuma har yanzu ba mu ji abin da aka tattauna a kai ba. To mai saurari an ce waƙa daga bakin mai ta tafi daɗi, yanzu za mu sa muku za ku ji sauran labaran da kunnuwanku. To fa ya ke ɗan uwa abokin aiki, idan wannan ne farkon shigo ka wannan sabuwar tasha ta mai cike da ɗanbin albarka, muna fatan za ka danna mana subscribe sannan ka taɓa mana alamar ƙaruwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Hakan ne abin da ake so sakamakon an zauna tsakanin manyan ƙungiyoyi guda biyu, amma kuma an samu abin da ake so yanzu tsakanin sojojin Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS. To amma kuma har yanzu ba mu ji makomashi tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin ba, Bazum. To mu san dai inda za a ce za a yi da shi ba, amma dai kamata a ce a dawo da Bazum asalin wannan ɗin shi da aka san shi.